kwarai in ka sha halin mashi ido kake haka yake ya ubangiji ce to waye fito ma da shi kake alaula kana jin daɗi da sanyi a jikinka to biyanin ruwa kawai biyanin ruwa yaya biyanin ɗan itaciyar da kake ci kai ba kana ji ba ba kana gani ba ba kana tafiya ba to biyanin ji da gani da tafiyar da kake ba kana shakan nan ba biyanin hancin naka yaya da Allah duk wanda za a bata wannan tafiyan yaya kai ma tukunna ibada ta kai waye sa ka kai waye ce kai biya ni ibada ni da kai na ce ma kai to biya ni ibada ta kai da har kake tunanin dan ita zaka shiga aljanna la na tuba yace ina ja shi biyo ta da shi ja shi ina ihu ya ubangiji na tuba na da shi na tuba yace Allah dan annabin karshen zamani ka kafarta ce ku dawo da shi ku dawo da shi ku dawo da shi shi yasa ake maganar babu abin riko in ba manzon Allah ba kaga annabi Musa alaihi salatu wassalam alaihi ma annabi da salam su tsira da amincin Allah su kara tabbata ga annabin mu shi ma a raba shi ya je zance ga Allah zai tafi kai sai wani tsoho yake bashi sabo sun zo gurinsa da matarsa sun tsufa suke cewa ka roƙa wani Allah ya ba mu da ya je gurin ubangiji ya dawo sare zace da ubangijin ma har ya shiga ta shi ya mamanta ne zai ce sai ubangijin ne da kansa ya tuna ba sai ce ka manta sabon da wannan matan suka bai ce shafa zance da kai ya ruɗa da ni ce ya ubangiji to ka ji abin ce ka ce musu ba za su haihu ba da yazo sai ya ce to ubangiji ya ce ba ku da rabon haihuwa a duniya sai kuka har sai ta zata sai ta ji suka ji labarin wani malami sai ta ce zo mu je gurin malam wane ai mun ji labarin kaza kaza ake sai kai annabin Allah wanda yake zuwa gurin Allah ce ba za mu haihu ba ce mu je gurin malam ce ba za mu je ka san mata haka aka sai ta tare da suka tafi ce ku je zaki haihu da namiji dan Allah ya ce ba za a yi ba an zo ta harshen annabi Musa ya ce ba za a yi ba yau ga malam kuma ya ce za a yi kuma ɗalibin annabi Musa ne kai ashe wai gaba da gabanta a ce a cikin na ƙasa ma akwai na sama Allah ya kake tunani sai ce ba za a yi ba shi kuma wannan ya ce za a yi annabin Allah ya ce ba za a yi ba ga ɗalibinsa ya ce za a yi so da yanke mana suka tafi ɗan lokaci cikin satuttuka ta samu ciki wata tara ta haihu aka sa ɗan sunan wannan malamin da ya ce za a haihu din su ɗauko zai zo wallahi zo mu je mu nuna annabi Musa jaririn sai ka ga ka ba mu ne ba ka gane ba mu ne kace ba za mu haihu nan ba gashi mun haihu ɗalibin kawa ne ya mana addu'a gashi sunansa ma muka sa wa ɗan ka san mata bayan ya koma wajen ubangiji take cewa to ya ubangiji ya ka ce min kaza kaza su ce ai ko gaba da gabanta shi abin da ya ce min wannan malamin da roƙa ta yi kamun kafa da kai a gane da waye kamun kafa da annabi Musa sai Allah ya ba wa mutanen haihuwa sai kai kuma da ka zo cewa kai nayi kai baka da na gabanka manzon Allah sai kai baka da na gabanka a sai da yayi kamun kafa da sai da Rasulullah da sai Allah ya ba su sai da yi ba kawai sai ya ce ashe gaba ma da gaban ta naci wai yari da gori ba ko sai dai kallo ashe gaba da gaban ta aljani ya taka wuta ashe gaba da gaban ta rakumi ya taka kunama haka yake to ko a daban ko a cikin daban akwai na daban